yau a rayuwa a ce mutumin da kai da kanka kace shi ya mai da kai mutum amma kuma shi ka zo kana mai mata kidi saboda butulci mutumin da duk daman da ta fado man sai ya ce ina taka wani wajen ma a ce sibi bai kai ba ya ce a diba a nasa amma balas amma kabarar da duk kirkin sa gare ka tsakaninka da shi sai batanci kirikiri kama dungulas da sila ba mu da mu sako something yan gari sa fi gane kamar ka godiya zan yi in gode maka in kuma godiya wanda suka zo ku gode maka domin wannan godiya ta hada da godiya ta kaza biye ne mataimakinka alif dari tara da 90 domin wannan shi ne mataki wannan shi ne turba kuma doguwar tafiyar daga nan ta fara mai gina gwamnan jihar Kano wannan godiya ta hada da sanda muke mulki a jihar Kano karami na farko kakara ba ni ka taimake ni ka ba ni dama mun yi aiki da kowa ya san mun yi aiki daga baya waɗansu suka zo suka yi aika aika saboda haka wannan dama da ka ba ni wannan godiya da suka yi sun hada har da wannan godiya da kamar dama wacce ta fito da ni ta gina gwamnan jihar Kano wannan godiya ta hada da lokacin da aka baka minista na tsaro na jamhuriyar Najeriya ka kirawo ni ka ba ni mai baka shawara akan harkar siyasa wannan godiya mai gina gwamnan jihar Kano ta hada da lokacin da muka shiga wani hali ana nema hana takara aka kai ruwa rana da karfin Allah subhanahu wa ta'ala aka tabbatar maka da wannan tara shekara 2011 an haɗu a gidanka a Maitama a Abuja an kawo maka fom fara ciki na ɗan takara a wancan jam'iyya a matsayin gwamna mutane da yawa suna ta zuwa ido su ga wane ne mataimakinka kai shiru kamar da ka saba ina son gaya muku duk sanda gwamna ya yi shiru to karatu ne duk sanda ya yi shiru duk sanda ya yi shiru to wallahi kai hatara duk sanda ya yi shiru ka zaba baya saboda haka bari zama gwamnan jihar Kano sai da kowa ya wafe sai ni sai PA ɗinka wanda yake da shi ne kwamishinan ayyuka ya rage mu uku kawai sai ka ce da PA ɗinka ka bi Dr. Gambo gida ka karɓo takardunsa shi ne zai yi mataimaki babu roko babu barazana babu hanya tunaninka da niyyarka da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala ka ba da wannan kujera to na gaba da jihar Kano wannan godiya da aka zo har da wannan martabar da kai na gaba da jihar Kano akwai lokacin da muke ba da gwamnati ka ba da sunana a bani ambasada na kasar China har an maka albishir amma Allah bai ba to ai wannan niyya ita ma kawai abin a gode maka ne akwai sanda ka ɗau takarda ka roki shugaban ƙasa na wannan lokacin Obasanjo an zo yin babban taro na ƙasa wanda za a duba harkokin siyasa na Najeriya ka da sunana wajen Obasanjo sara aka bani wannan mukami na je muka shiga wannan shawara da gogaggun yan siyasa na kasa da baki daya wanda shi ma ya kara yin martaba ku kan ku masu godiya wanda ku zo wannan godiya ina ga muku ne wannan domin ku fara yin godiya domin ku san godiyar ku ba godiya ce a kan abu ɗaya ba godiya ce akan abubuwa da suka haifi juna
mai girma gwamnatin jihar Kano ka dauki takarda ka rubuta ka mikawa tsohon shugaban kasa Allah ji karo yar addu'a ka ce ya bani aiki yace a kai ni dan jami'ar Chadi in zama shugaban tafkin Chadi wannan godiya fa da aka zo da ita kwallo kwallo ne kwalluma ne na godiya ka zo da su a nan duk da wannan rayuwa da ka gani na godiya ne jajaye hulunan nan na godiya ne kai har mun ga muku wata rawa ce ba ku sani ba kwanan nan ta faru yanzu ba gwamnati da Kano a kwanakin baya watannin ba an ba da lambobin girma na ƙasa ka ɗauki biranka ka tura wa shugaban ƙasa domin ya bani lambar girma shugaban ƙasa ya ba da wannan lambar girma oh my god kabura magatan an ta kulu mala ta balun tabewa ta tabbata ga masu aikata abu sabani da fadarsu sila kuwa azali ne da ita har cikin Qur'ani wurare da dama da Allah ya umarnin abautu ta masa kar ai mai shirka amma kuma bai tsayawa har sai ya jingina wabil walidaini ihsana ku kyautata wa iyaye malaman usuli suka ce ai daga bawan har iyayen duk Allah ne yayi su to amma saboda mutunta sila Allah ya fade su muraran dan ya nuna ma shi ka